مسلمين ما سبقنا سرنا قبل أقوى الهادي إلى صراطك المستقيم وعدا آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلامنا للمرسلين والحمد لله رب العالمين قد استوجب النار والعار والمتاع فتن رام فصل الوسل أوحى وللبتاع قد استوجب النار والعار والمتاع فتن رام فصل الوسل أوحى وللبتاع فإني من أهوى وحق صفاته برغم حسود أو مناو لنا بتا قد أحببته حتى أراني كنته وربي لم يخلق مكانا ولا وقتا قد أحببته حتى أراني كنته وربي لم يخلق مكانا ولا وقتا بدا لي محيا وحباني وساله ومن نال سر المصطفى أكثر السمتا فجاورت طه أحمد البدر ناصري وجاوره شعري وجاورني بيتا فإني موصول وأحمد عالم إلي قبيل الكون والكون ما شتى فإني موصول وأحمد عالم إلي قبيل الكون والكون ما شتى عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب أمر الوقت والبيت لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قدرا ببن شيهم ببن مالهم وانديكي زمني وانفيني دا بي كمات ما أتي مچي وانا أبو بات تو أما تين دينا نن قومي زامچي إن دمكي شديدي البركة شديد إن دمكي فسكوري muni ba mu gane ba, Allah ya yafe mana. Shine maulanmu Sheikh Usman Ali Sisi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya saka mai da alheri. Ga babban shehinmu kuma Majma'ul Bahrain Sheikh Mutawakkil Idris al-Mulaqqab bi Ilmi, Allah ya saka mai da alheri. Sannan muna neman izini da hadara gun shakiki na abokina masoyina wanda na ce mai Asadul Faiba, shine maulana Sheikh Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ga babban malaminmu a Sheikh Tijani, mai sunan Sheikh Tijani, muna roƙon Allah, Allah ya kara hankuri. Ko menene, kamar yadda malumanmu da su suka yi bayani, a hasiban nasu ne an yutraku an yaqulu amanna وهم لا يفتنون. ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. كويا ككي كويا ككي دولي شي الله يا جربتيكا اما جربت الدكا الله يكامونا جربتا وند زامو ايا با جربتا نبامو ايا وابا الله يكارها وكوري. سألنا كمغا أبوكينا مالمينا دازوان ديمونا محاضرة كامين مفتو shine maulanmu wanda ake mai lakabi Khair, yana tare da mu, Allah ya saka alheri. Sannan kuma ga manya-manyan sarakuna na faida wanda suke wannan mazauni ne albarka, sun zo su taya mu murnar haifuwar maulanmu Muhammadur Rasulullah. Ga iyayenmu mata ba su gaji ba, suna nan zaune tare da mu, Allah ya saka muku da alheri. Wannan zama Allah ya tabbatar mana da alheri. Muna roƙon Allah, Allah sa mu yi lafiya mu kare lafiya. To maudu'in da aka ce mu yi magana kai, an ba mu maudu'i ne mu yi magana kan me ake ce ma at-tasawuf. To wannan maudu'i kuma yana da girma, yana da fadi sosai sosai, saboda at-tasawuf ba karamin abu bane. Yanda zamanin da muka doki tasawufin nan, shin shine tasawufin da malumanmu suka zo suka nuna mana, ko dai mu shirme da shiriri ta muke yi? To idan muka koma cikin littattafai, manya-manyan littattafai na malamai waɗanda suka san abin da ake ce ma ilmu tasawuf, akwai wani malamin da ake kiran shi Abu Sa'id Al-Is'ad, ya wallafa littafi ana ce ma littafin Zafful Bishara fi ibaratun an ilmi tasawuf. Dukkan wanda kake so ka je ka ne ka cikin littafin nan, ainihin bayani ne kan tasawuf za ka gan shi. Banda shi akwai babban malami wanda ake ce ma Imam Hamidul Ghazali, wanda muke kiransa da Imamul Ghazali, shi ma ya yi littafin da ya sa ma littafin nan Mukashafatul Qulub Al-Muqarribu ila Hadrati Allamil Guyubi fi ilmi tasawuf. Shi ma in ka je ka leka abin da ya magana a cikin littafin, za ka duki wannan kai amfani da shi. Akwai wani malamin da ake kiran shi Abu Abdurrahman Sulaimi, shi ma san da ya wallafa littafi a cikin ilmi tasawuf, wannan littafin ana kiran shi At-Tabaqatu Sufiyya. Shi ma in ka je dukkan maganan da aka yi cikin ilmi tasawuf, za ka je ka ga shi ma maganan da ya yi. Banda wannan kuma ga shugabanmu jagoranmu, bai yiwuwa mu kira sunan wasu waliyai wanda ba mu da nasaba gare su, mu bar namun da muke da nasaba gare su. Maulanmu su Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ka koma cikin Jawahirul Ma'ani za ka ga maganar da Sheikh Tijani ya yi kan batun ilmin tasawuf. Ka gangaro, ka gangaro, ka zo wurin babban malamin nan
wannan shine babban malami a cikin tarika irin ta'arifin da yake cikin tarikan Tijaniya ba wanda yake irin shi wanda ake cewa Ahmad Sukairi al-Iyashi al-Khazraji al-Ansari yana da littafin da ake ce mai al-Kawkabul Wahaji li tawdihil minhaj wannan littafi kaje ka ne ka kada magana da yake kan batun ilmin tasawuf mu komo kasa wurin garzo waliyin Allah wanda da shehu muke ba mu bayani shi shine maulana Sheikh al-Islam wa sa'adatul anam al-haji ibrahim an-nas wanda yake cewa wahal absarat aina ka mithli ya sa'iran suluki wa jadbi sai yace wal ulumu fuyudu shehu ibrahim yake tambaya shi idanuwanka kai mutum ya taba ganin wani mutum irin ni shehu ibrahim shehu yace suluki an zo wurin tafiya suluki bi ma'ana na shari'a shehu ibrahim yace bai irin kamana ba aka zo wurin jazaba kuma na ilmul hakika na ilmul tasawuf shehu ibrahim yace bai kamana ba yace bari ka sani ma wal ulumu fuyudu ni shehu ibrahim da ka gani koda ban bude baki zamana kawar kana kalle na ilimi kake gani yana saukowa a jikina shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ma ka kuma littafin sa kashiful ilbas an faytatil khatmi abul abbasi zaka ga shehu kuma yayi magana kan batun ilmul tasawuf to jama'a menene ilmul tasawuf tasawuf ya bambanta daban-daban zamanin mun ga zaka ka tarar da wasu muridai kamar yanda shehannanmu suka yi magana zaka ga wani muridi bai sallah muridi bai azumi muridi bai wazifa bai komai idan ka tambaye shi baka wazifa sai ya ce a shehu Abdullahi ne Kano ya dauka mai wazifa wannan magana kariya ne daga na shehu Abdullahi ne Kano yace ya dauka ma wazifa daga na shehu Ibrahim yace ya dauka ma sallah daga na maulana Khatmi shehi Ahmad Tijani yace ya dauka ma sallah shehu Tijani radiyallahu anhu yace idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bimizan ash-shar'i fama khalafa fatrukuhu wama wafaqa fakhudhuhu shehu Tijani yace idan kun ji an ce na ce ko na aikata wani aiki cikin addinin musulunci ko auna da mizani sai shehu yace na shari'a in yayi daidai nan mu muke magana muke cewa shehu Tijani bai kuskure inda shehu Tijani yace fama khalafa fatrukuhu shehu Tijani bai ce fatruduhu ba inda kuka ga bai daidai ba ku bar shi mana akwai manya shehannai wani zamani ya kai ku zo ku ga kamar abinda shehu Tijani yayi ashe daidai ne saboda maganar shehu Tijani da aikace aikace shehu Tijani ba yarwa haka kuma maulana al-gauzu al-haji ibrahim an-nas shi ma da ya bayyana shehu yake cewa na rasi da Allah yau ni shehu ibrahim shehannai na a duniya duni shehu ce shehu fi zahir الكتاب والسنه شهونا ازاهري اورين تفيا اورين سلوكي ده شريعه شهو ابراهيم يتي القران ده حديث منزل الله شهو يتي اما وشيخي في الباطن يتي الشيخ احمد التجاني ولا يفارقني ولو لحظه يتي شهونا ابويه والله شي ده شهو التجاني رضي الله تعالى عنه كما بيتبع ربوا دني با ابين ده يسا شهو ابراهيم كيكي بقوه ده لوكتي يتاشي ya wallafa zikirin da maulanmu shehu Abdullahi mai Kano radiyallahu ta'ala anhu ke son kowani lokaci shine fa shaykh al-khatmi mi'wani fatun fa minhu ahzani wa alu minhu aqrani fa qawli dhanbi ilani shehu ibrahim kuma ya aji wannan magana banda shehu ibrahim ana nan maulanmu shehu Abdullahi mai Kano shi ma ya bayyana shehu Abdullahi mai Kano yace to yau ina neman mutane duniya su sani indai fahimtar ayar alqur'ani ne ko hadisin manzon Allah shehu Abdullahi bin Kano ce indai a zamanin ga babu ce ba iri na nafi kowa sanin alqur'ani babu ce hatta tuwari mutum in kai ma sai Allah ya sauko mai da hikima yayye jama'a aya ya nuna ma shi a cikin alqur'ani wayanda su ne shehannanmu wayanda su suka nuna mana me ake cewa at-tasawuf su ne sufayin zamani banda shehu Abdullahi bin Kano ga sufin mu na zamani maulana Khalifatul Akbar wanda ya tattara duniya ya mayar da duniya bayan sa wanda yana tafiya likafanin sa yana da yasa cikin babin shi ko ina yake tafiya
saboda mun mutuwa ya riske shi nan ai mai wanka a doki din kafanin a sa mai ai mai sallah a bisa shi wayan ga duka ba mu taba ji an ce wai sun bar sallah ba mu taba ji an ce azumi ba su azumi ba maulana shi abdullahi mai kano wurin wazifa ya fi kowa zuwa wurin wazifa kamar yadda shehu ke magana zaka ga muridai an doki tibbu shine tarika tibbu daban tarikan tijaniya shi ma daban faro tibbu daban tijaniyanci shi ma wani abu ne daban ilmu tasawuf kuma wani abu ne shi ma daban to mu komo me malamai suka yi magana kan ilmu tasawuf farko akwai wani bawan Allah ana kiran shi Sahal ibn Abdullah Tustari an tambaye shi man huwa sufi yace innamas sufi man safa min al-kadari wa mutala'a min al-fikr yace kaga wanda ake ce masufi shine wanda ya nemi salkatar zuciya shi ba komai cike ya kama zikirin Allah ya zamdo a zuciyar shi kamar yadda shehu ke cewa wa in tasaluni hadzal wirdu nahju muhammadin aqulu na'am wirdi li layli safai fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghayrihi fa wirdi li da'il abdi anil dawai idan dan tarika kana wazifa har wayo zuciyanka be da kyau to ka san wazifar ka bi cika ba saboda shehu ya ce fa wirdi li da'il abdi ayyu dawai yana nufi da ciwon zuciya wannan ciwon zuciyan shine sufa yake kokari su ja mu kan wannan aya banda shi abdullahi at-tustari an samu malamai irin su imamu sha'arani aka tambaye imamu sha'arani ma ma'anar tasawuf imamu sha'arani ya bude bakin shi sai shi yace at-tasawufu ibaratun an ilmin in qadaha fi qulubi al-awliya kullama amilu bil kitabi was sunna yace abinda ake ce ma ilmu tasawuf yace ilimi ne wannan ilimi idan bayin Allah waliyan Allah kaga suna aiki da alqur'ani da hadisin manzon Allah dare da rana ba su wasa da shari'a dare da rana a lokacin sai kaga Allah ya sa wani haske a cikin zuciyarsu wannan hasken nan ko ina kake ko aboye kake sai Allah ya sa wannan hasken suna ganin abin da kake cike shine maulana Shehu Abdullahi mai Kano wata rana baba ke cewa naga mutane kuna cewa wai ana kawo mini magana ne baba ya ce ba ana kawo mini magana bane baba ya ce albarkar zikiri albarkar jauhara yau na kai masayi inda mutum kake koyina satellite nana bisa kanka ko me kake yin lungun dakin ka ni Shehu Abdullahi mai Kano Allah na nuna mini wannan shine a lokacin da akai aiki da alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya duki wannan haske Allah ya sa cikin zuciyar bawa a wurin zaka ga bawan Allah ya bashi ulumun Allah ya bashi adabun Allah ya bashi asrarun Allah ya bashi ma'arif Allah ya bashi haqa'iq wadannan duka ta'jizul absulu anha wannan ilimi ne ba ana koyo a makaranta bane kamar yadda malamai ke cewa laysa da ilmu fil kutubi wad dafatir innamal ilmu fi suduril rijal malamai ke cewa ilimi na sufancin ga ba cikin littattafai yake ba ilimin sufanci yana cikin zuciyar bayin Allah ne wannan maganar da imam sha'arani radiyallahu anhu yayi magana imam al-gazali shi ma an tambaye shi menene at-tasawuf yace at-tasawufu salamatu suduri wa ittiba'ur rasul yace a samu zuciyarka ya samu sarkaka sa'annan banda wannan ko me annabi yace abi kana kai kan shari'a kowane lokaci kana kan shari'a baka wasa da shari'a baka wasa da sallah maulana Shehu Abdullahi mai Kano sabar sallah har ana kira shi mai sallah maulana Shehu Abdullahi mai Kano sabar ababa da dama yasa kan da kace kai muridi Shehu Abdullahi mai Kano an zo dairan wazifa baka nan ka zama ka kafa ataya kana shan ataya wazifa ya kai ana wani yazo sibburinka ka bar wazifa kaje kana jin da aiki simbu Shehu Tijani ya ce ina gaya muku ku muridai da kun san falalan da ke cikin wazifa Shehu ya ce wallahi la ataytumuha walau habwa yace ko da kana ciwo rarrafi zaka yi ka zo dairan wazifa da ka san falalan da ke da kairar rarrafi kaje
inda annabi yake nan ba da kai zikiri ba ana shigan halwa ai zikiri don a sadu da manzon Allah to amma wurin wazifa annabi yana nan Shehu Tijjani yana nan Shehu Ibrahim yana nan Maulan mu Sheikh Abdullahi mai Kano shi ma yana nan wannan magana kuma Maulan mu Imam Hamidul Ghazali shi wannan magana banda wannan Muhyiddin Ibn Arabi Al-Khatimi babban waliyi yayi magana a cikin littafin Alal Khulqi Zadaka fi Tasawuf dukkan wanda tafi'an shi yafi naka to a cikin tafiya na tasawuf shi ma mai shi yafi ka banda shi ma malamai da dama suka yi magana su Abul Fatih Al-Basti yace tanaza'a an-nasu fi sufi wa ikhtalafu wa kulluhum kana qawlan ghayru ma'rufin wa lastu amna hadha al-ismi ghayru fatan safa fa sufi hatta sumiya sufi yace mutane su yi rigima kan kalimatul tasawuf wani yace a sufiya shine mutum ka je ka sa fata baka sa takalmi baka wanka ka bar hakifa kana wari wai shine tasawuf aka ce a ba shi bane sufaye kai kyau manzo Allah shine shugaban sufaye amma annabi kowane lokaci yana cikin kyau Shehu Tijjani shine shugaban sufaye kowane lokaci yayi kyau ga kamshi Maulan mu Shehu Ibrahim Anyas mu duba wurin kaya ma irin Shehu Ibrahim bai irin sa ba wata rana Shehu Ibrahim na cikin jirgin sama wani ya tambaye shi akrama kalla mun ji labarin sufaye da ba su kwana kan gado ba su sun wani gidaje sama Shehu ya ce gaskiya ne wayannan sufaye Allah bai ba su wannan abin bane amma mu zamanin mu Allah ya ba mu tunda Allah ya ba mu za mu kalli kuma mu karar da wannan abin a cikin hadarin Allah yasa ka lura da sifar Shehu Ibrahim bugu da kari mu zo kan biwa Shehu Abdullahi mai Kano karatun ka nawa ilimin ka nawa litattafai nawa ka karanta amma mu duba rayuwar Shehu Abdullahi mai Kano mun ga rayuwa ne na sufaye wanda ya kamata dukkan muridi na tarikar Tijjaniya kai kai koyo da wannan magana yasa shi Abul Fati sai yake cewa ya ga mutane wayance tasawuf shine kaza wayance yace a lastu anna hadha ismu gayu fatan safa fa sufi hatta sumiya sufi ni dai wannan suna na doki na ba bawan Allah da ya samu sarkatar zuciya in ka samu sarkatar zuciya kai ne sufi banda shi malamai da yawa wasu suka ce a a wannan kalimatu tasawufin nan mahuzun min as-safi لان اهله اهل الصف الاول بين يدي الله تعالى بارتفاع هممهم وباقبالهم بقبولهم عليه وسسكتي انا نفي دا التصوف بمعنى متعلم دك سب فرضو ا gaban Allah ranar tashin alkiyama وسسكتي منسوبه الى اهل الصف الذين نزلت عليهم الايه للفقراء الذين أسروا في سبيل الله أرزوا كرشين سوي وإن نسوء أكي تي مسوفاي تو وان دي زوية أبي سوكي شين شهو تجاني أنت بيش ما معنى التصوف يتي امتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن من حيث يرضى لا من حيث ترضى شهو تجاني يتي أبي لعلا يتي أي كي أبي لعلا يتي كدا أي كدا كي ka yadda da abinda Allah ya yadda ba abinda kai kake son makanka ba Shehu Tijjani ce wanda shine ainihin tasawuf Shehu Ibrahim ya tabbatar da maganar cikin litattafansa yake cewa man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk fi tariqi ko fil aqwali wal af'ali kuma haka ba Shehu ke cikin zahiri wal batini ila al-wusul ila mardati Allah yace wa ta'attushi wa tashawuq injishu ibrahim dukkan wanda ke neman yi tarayya da ni kai kokari abinda nace ayi a same ka kana yi abinda nace kuma a bari kai kokari ka bar shi abinda shari'a yace a bari ka bari abinda kuma Allah yace abi abi shewa cewa amma man yantasibu ilaina dukkan wanda yake dangantaka da mu ويرتكب شيئا من مخالفة الشريعة انجشه المطهرة الشريفة باقتحام المحرمات وترك المأمورات شويته فأشهد الله وأشهدكم أني بريء منه شويته اللهم إني بريء من هؤلاء شوي كاو آية فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم شوي براي يتي ونكي نما يتاري عدني كبيني كأبيد نكي كي أبيد نكي كدعي كدعي
abinda nake tafiya kai shine daidai sai wace amma in cikin mu aka samu wanda wai bai sallah ana nan wai shi bai azumi ana nan wai shi kaza ko ni wai shi daidai ne a wurin shi sai wace ina neman ku duka ku sheda Allah ka yi mini sheda jama'a ku yi mini sheda wannan mutum duniya ban san shi ba lahira ma ni ma ban san shi ba isa yan uwa lokaci ya tafi kada mu dame ku da yawan surutayya za mu yi magana ba za mu kare ba yasa wannan magana mu doki mu muridai mu sa cikin lamarin mu mu yi kokari muridai mu kula da karatu karatu shine komi karatu kadan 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 ake karatu ba rana daya da ka doki karatu ba kana yin shi kadan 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 wata wata rana kima ka zama wa'azi yanda malaman da ke zama ake bayani su ma kadan kadan ne su ma suka kai inda suka kai isa zan tsaya nan abinda aka fadi an yi daidai Allah ka sa mizani inda muka yi kuskure Allah ka gyara mana aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin wassalamu alaikum wa rahmatullah takbir annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam tariqa na'am yana tafiya da hayaki da shaki ko bai tafiya da shi ba to ga manya zan ba su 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 yi ma su yi ma fatawa